من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله. عليه توكلت وإليه أنيب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن شاء الله kamar yadda muke yi alƙawari yau za mu ci gaba da karatun ainihin wannan littafi mai albarka wanda shine mafi ingancin littattafai bisa ban ƙasa idan ka ɗaya da alƙur'anin Allah mai tsarki wato shine Sahihul Buhari. Ainihin wannan littafi na Sahihul Buhari shine littafin da za mu ci gaba da karantawa gwargwadon abin da ya sauƙaƙa insha Allah na Abu Abdullah Muhammadu bin Abdul Hassan Ismail ibn Ibrahim bin Bardabba al-Ju'afi al-Buhari radiyallahu anhu. Shi wannan littafi wannan malamin Imam Buhari wato ya fara rayuwarsa yana marayi lokacin da ya haddace Al-Qur'ani yana marayi. Ya yi karatu Al-Qur'ani ya haddace Al-Qur'ani baki daya sannan aka soye mai saurarin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ya haddace hadisi sama da 10,000 kuma malami ne wanda ya shahara a bangaren wato ilimin hadisi. Ya rubuta littattafai na ilimin hadisi kamar irin su Adabul Mufrad da irin Jami'us Saghir da Rijalul Hadisi da sauran wasu littattafai waɗanda ya rubuta domin karantar da wannan addini na Allah subhanahu wa ta'ala. To kai tsaye za mu shiga ainihin cikin karatu. Malam ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Kitabu bad'ul wahyi. Wannan littafi yana karantar da mu bayani akan yadda aka fara manzanci wato aka fara saukar da wahayi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. قال الشيخ الإمام الحافظ أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة البخاري رحمه الله تعالى آمين. ما يأتي باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله. بابي wanda ke karantar da mu yadda wahayi ya fara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qaulillahi jalla dhikru, da zancen Allah wanda ambatonsa ya girmama. Allah yana cewa inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'd. Lalle mun wahayi gare ka ya manzon Allah kamar yadda muka yi wahayi ga annabi Nuhu da annabawa da suka zo bayan annabi Nuhu ya wuce. Kaga wannan yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko musu wahayi. Bayan wannan yana nuna cewa ainihin annabawa annabi Nuhu shine annabin da aka fara yin wahayi bayan annabi Adam alaihi salatu wassalam. نجي حدثنا الحميدي عبد الله بن الزبير قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الانصاري قال اخبرني محمد بن ابراهيم التيمي انه سمع علقمه بن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب. يتي ناجي عمر بن الخطاب رضي الله عنه الله يقال عمر بن الخطاب يبدا على المنبر akan minbari. قال سمعت رسول الله يجي ناجي منزون الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات. lalle kowane aiki ana yin sa da niyya wa innama li kulli imrin ma nawa. Sai dai kowane mutum da abin da yayi niyya. Faman kana hijratuhu ila dunya yusibuha, wanda hijirarsa ta kasance saboda duniya zai samu wanda hijirar tashi. Aw imra'atin yankiruha, ko dan mace wanda yake so aure da hijratu ila ma hada ilayhi, hijirarsa tana akan abin da ya hijira zuwa gare shi. Babu حدثنا عبد الله بن يوسف
قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين دغنا عائشة أم المؤمنين الله يقارى mata yadda radiyallahu anha ita Aisha uwar mu'minai ce Allah ya ƙara mata yadda tana daga cikin matayen manzon Allah waɗanda Allah madaukakin sarki ya ambata cewa wa azwajihi ummahatukum matan manzon Allah uwayenku ne ashe kenan duk wanda matan manzon Allah bata zama uwa gare ba kuma da ce ba ummu hawiya wasu hawiya saboda ni bai yarda da Aisha ya ce ummu ne ba Allah kuma ya ce matan manzon Allah uwayenku ne to duk wanda bai yarda da Aisha uwarsa bace to lalle uwarsa hawiya Allah ya kare ita Aisha din nan tace annal Haris ibn Hisham radiyallahu anhu Haris ibn Hisham sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye manzon Allah fa qala ya Rasulullah yace ya manzon Allah kaifa yatika wahayi ya wahayi yake sauka gare ka fa qala Rasulullah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ahyanan ya atini misla salsalatil jarsi wani lokaci manzanci shine wahayi yakan zo min kamar salsala ta jarsa wato kamar sautin guda irin wannan abin da ake bugawa wa huwa ashaddu shine mafi tsanani ne fa samu anni sai ya rarrabe gare ni wa qad wa'aytu anhu ma qala hakika na kiyaye abinda mala'ikan ne ya gaya ni wa ahyanan wani lokaci ya tabassar liyal malaku rajulan mala'ika yana bayyana garan namiji fa yukallimuni sai ya yi magana da ni fa a ima ya kulu sai in kiyaye abinda mala'ikan ne yake faɗi qalat aisha radiyallahu anha sai na aisha ta ce Allah ya ƙara mata yarda wala qad ra'aytuhu hakika na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu alaihi wahayi na sauka gare fil yawm ash-shadid al-bardi a wani yini mai tsananin sanyi fa yusau anhu ya rarrabe ga manzon Allah wa inna jabinahu la yatafassalu alqa ko shi ne yana zuba da zuwa saboda nauyi na manzanci ko da ma Allah cewa yi inna sanruki alayka qawlan sakina zamu sako maka zamu jefa maka magana wato qawlan zance sakina mai nauyi wanda yake ya nauyinsa ya wuce nauyin misali to wannan shine yake samun zan Allah yana zuwa babun haddathana yahya ibn bukayr qala haddathana al-laysi an bukayr an ibn shihab shine ash-shaykh az-zuhri an urwa bin zubayr an aisha radiyallahu anha dangana aisha Allah ya ƙara ma na aisha yadda mata annabi sallallahu alaihi wasallam tace wala qadara aituhu hakika an ibn shihab an urwa bin zubair an aisha ummul mu'minin annaha qalat la aisha tace awwal ma budi bihi rasulullah farkon abin da aka fara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi min alwahyi na wahayi ar-ru'ya salihah mafarki mai kyau shine aka fara ma manzon Allah da shi fil nawmi a cikin kwana fa kana la yarar ru'ya manzo Allah ya kasance bai ganin wani mafarki illa ja'at misla falaki subhi ba ce ta zo bai kamar waye wasu safiya sun mabuddiwa ilayhi wala sannan aka soye ma manzo Allah kadaita a wani bangare na da bayyana ibada shine mawaƙi ke cewa bidali da ra'i mukridan wata hanyar su ya koma can kogon yara shi ne yana ibada domin ya yi ibada wa kana yakhadu bidali ra'i sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kadaita a kogon hira bai ta hannasu fihi sai ya yi ibada a wannan wuri wa huwa ta'abbudu layali zawatil adad shi ne ibada ta wasu darerai wato ma'abuta kididdiga wato kwanuka ma'abuta lissafi qabla an yanzu ila ahlihi kamin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo ga iyalansa wa ya tazawwaju lidalika ya nemi guzuri don wannan sun mai yajo ila Hadija sannan ya dawo a wajen Hadija bai ta zauwar da misliha sai ya nemi guzuri domin irin kwatancin waɗannan kwanuka hatta ja a hulhaku har gaskiya ta zo ma manzon Allah
sallallahu alaihi wa sallam wa huwa fi gari Hira'i yana a cikin kogon Hira fa ja'ahu al-malak sai mala'ika ya zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fa qala ikra abinda mala'ika Jibril kenan ya fara ma manzon Allah da shi ikra ka karanta qala ma ana bi qari sai manzon Allah ya ce ai ban iya karatu ba qala sai manzon Allah ya ce fa ahadani fa haqqani sai mala'ikan ya rike ni ya ruhe ni hatta balaga min niyyar jihada sai da ya kai matukar wahalarwa garan sun ma'arsala sai ya saka fa qala ikra sai ce ka karanta qultu ma ana bikari sai ya ce ni ban iya karatu ba fa ahadani sai ya rike ni fa haqqani sai ya ruhe ni hatta balaga min niyyar jihada sai da ya kai matukar wahalarwa garan sun ma'arsala sai ya sake ni fa qala ikra ka karanta qultu nace ma ana da qari ban iya karatu ba qala fa hadani sai ya ce sai ya rika ni fa gaddani ya ruye ni as-salata na uku summa arsalani sannan mala'ikan ya sake ni fa qala ikra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq ikra wa rabbukal akram faraja biha rasulullah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo da ita yarjuku fu'adahu zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana makarkata fada kala ala Khadija bintu Huwaylid sai ya shigo wajen Khadija bintu Huwaylid fa qala sai ce dammiruni hatta dhahaba anhu rawu sai da tsoro ya gushe daga cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa qala li Khadija sai ya ga ma Khadija wa akhbaraha al-khabar ya ba ta labarin ga irin abin da ya zo mai kuma yana cewa ni a lulluɓe shi yanzu ya ga ma Khadija wannan sai ya ce laqad hashitu ala nafsi kuma ina jin tsoro ga kaina fa qalat Khadija sai Khadija ta ce kalla aha wallahi na rake da Allah ma yubdika Allah abadan Allah ba zai bakanta maka da ba abada innaka latasilu rajima kana sada zumunta wa tahmilul qalla kana daukan nauyi wa takasubul ma'duma kana kawo abinda babu kana tsoron abinda babu ka kawo wa tuqrid daifa kana garar baki wa tu'iru ala nawaib haqqi kana taimako akan maiwa ga abubuwan gaskiya da haka ya faru fanqalaqat bihi Khadija sai Khadija ta je da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta atat bihi waraqat bin Nawfal hatta zo wajen Warqa bin Nawfal bin Asd dan Asd bin Abdul Uzza dan Abdul Uzza bin ammi Khadija dan ammin Khadija wa kana imra'an ya kasance wani mutum ne ta nasara wanda ya yi nasaranci ya taɓa zama ba nasare fil jahiliya lokacin jahiliya addinin nasaranci shine addinin da yake yi wa kana yaktubu kitabal ibraniya yana rubuta littafin ibraniya fa yaktubu fil injil ya rubuta injila fil ibraniya da ibrananci masha Allah an yaktuba abinda Allah madaukakin sarki ya so ya rubuta wa kana shaykhan kabira kuma ga tsoho wanda yake ya dudduge ƙar'aniya har ya makarta maƙalar lahu Khadija sai Khadija ta ce ya ƙanin babana isma aminan nik ahika ka saurara ga ɗanɗan uwanka maƙalar lahu Warqa sai Warqa ya ce mai yabni ahi ma za ta ra ya kai ɗanɗan uwana cewa da Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam ni kan gani ba a habarahu Rasulullah sai manzo Allah ya bashi labarin habara ma da'a labarin abin da ya gani fa qala lahu Warqa sai Warqa ce bai hada namus wannan namus mala'ika ne alladhi nazala Allah ala Musa wanda Allah ya sauka ga annabi Musa ya laitani fiha jaza kai ci da ina da karfi laitani akunu hayya kai ci ma da ina da rai ibi yukhrijuka qawmuka sai da mutanen ka za su fitar da kai فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga kuma sabuwa ya ga mala'ika can
bai san ko menene ba an bashi ya ji tsoro ya dawo wajen Khadija ya ce mata zan mai nuni ta dawo ta ɗauki manzon Allah ta kawo wajen Warqa shi kuma ya gaya mai cewa da ina da ƙarfi ma'ana da na kama ma da ina da rai sadda za a kore ka da na kama ma ƙara Rasulullah sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awa mukuri ciyo za su kore daga ƙasar nan ƙara na'am za a kore ka lam ya'ti rajulun qattu bi misli ma ji'ta bihi illa udiya ba wani mutum da ya taba zuwa da abin da ka zo da shi ba ce an cutar da shi wata baya sukan sa uziya an cuta mai a wannan kuma udiya ba ce an yi adawa da shi an yi kiyayya da shi wa in yi rukni yawmaka da dai a ce lokacinka zai riskan an suruka nasarar mu'azza zan taimake ka taimako mai karfi sun malanyar shan waraka sannan waraka Allah bai sa yi tsawon rayuwa ba an tuwa fiya sai Allah ya karɓi rayuwarsa wa fatarar wahayi manzanci ya yi fatara ya yanke aka daɗe ba a yi wahayi ba ƙalar shahadin ibn shahadin ce shine shehu durri wa akhbarani abu salama ya bani labari bin abdurrahman anna jabir ibn abdullah al-ansari jabir dan abdullah al-ansari kala ya ce wa huwa yuhaddisu yana ba da labari an fataratul wahayi daga fatara ta wahayi fa qala fi hadisi sai ce a cikin hadisinsa ya bunayya ya kai dana ana amshi ni zan tahi idza sami'ta sautan min as-sama'i fa qala sai ce na kira hankali na da kula za ta yi wani da baina ana amshi nan ina cikin tafiya ina cikin tafiya in sami'tu sautan min as-sama'i sai ni wani sauti sama farafa'atu basari sai ni daga gani na fa idan malakul ladhi ja'ani bi hira'in sai ga mala'ikan nan da ya zo min a cikin kogon hira ya zo min jalisun yana zanne ala kursiyin bisa ga shihida shi mala'ikan nan bainas sama'i wal ardi tsakanin sama da ƙasa ila qawlihi kawai iktu min husaini ji tsoro ga wannan mala'ika faraja abu sai na dawo fakultu zan miloni a lullube ni fa anzalallah sai Allah ya saukar da wannan aya ya ayyuhal mudassir ya mai lulluba da jan bargo qum tashi fa anzir kai gargadi ila qawlihi har zuwa zancen Allah wal rujida fahaj kuma ka kaurace musu fahamiyar wahayi sai mandanci yayi zafi wata taba'a ya bi juna aya wannan ta sauko to ana cikin haka ba malam ce to a cikin wannan riwaya tabi Abu Abdullah ibn Yusufa wa Abu Salih wa tabi Abu Hilal ibn Radad al-Zuhri wa qala Yunus wa Muhammad bawadiru can da yace ainihin yarjibu fu'adahu ya dawo gida zuciyarsa na makarkata sai ga wannan riwaya ta Muhammad yace a'a ya dawo yarjibu bawadiru namun kafaɗa sana rawa saboda jin tsoro ya ce ma hadiyatu zammiluni babun haddasana Musa bin Isma'ila qala haddasana Abu Awana qala haddasana Musa bin Abi Aisha qala haddasana Sa'id ibn Jubair an ibn Abbas fi qawlihi gadancan Allah la tufarik bihi lisanaka kada ka motsa harshenka lokacin da wahayi ka sauka ma'ana ko da makaranta ana gaya ma saurara gurgurdan saurarin ka da tsuwarka yadda za ka fahimta ka saurara ya manzo Allah kana yace kana rasulullah yu'alitu min at-tanzil shiddatan yana zozayya da tsanani sadda alqur'ani ka sauka gare wa kana min ma yu'alitu shafatai ya kasance na hulɗar mutane wa qala ibn Abbas dan Abbas yace wa uharrikuhuma ina motsa su lakum gare ku kama kan rasulullah kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yuharrikuhuma yana motsa su wa qala sa'id yace ana uharrikuhuma ina motsa labattana kamar ra'aytu min Abbas kamar yadda ni ga dan Abbas
yuharrikuhuma yana motsa labar tare fa harraka shafatayhi ya motsa labar tare fa anzalallah yace Allah ya saukar da la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi kada ka motsa harshenka don kai gaugawa tsare shi inna alaina jam'ahu mu tara shi yana a wajen mu wa qur'anahu da karanta shi fa idza qala jam'uhu tara shi laka gare ka fisa da nika a cikin kirjinka wa qur'anahu da karanta shi fa idza qara'nahu idan muka karanta maka alqur'ani fattabi qur'ana sai ka bi karantawa qala fastami ka saurara lahu ga alqur'ani wa ansit kai shiru summa inna alaina bayana sannan bayanin wannan alqur'ani yana gare mu summa inna alaina sannan ya tabbata gare mu an taqra'ahu ka karanta shi ya manzon Allah fa kana rasulullah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ba'da zalika bayan wannan idza atahu jibril idan jibril ya zo mai istama'a yana saurare fa idan da raka jibril idan jibril ya tayi qara'ahu nabi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya karanta shi kama qara'ahu kama yadda ainihin jibril ya karanta mai shi wato shine kamar yadda malamai ke yi idan aka yi ma bita aka kare kai ku sai ka koma karar da ka ba da dukkan malam za ka tsayawa da ita ba a malam ya karanta ma kai ma sai karar da ka babun حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري أول الإسناد وحدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس ومحمد عن الزهري ونحوه قال أخبرنا عبد الله بن عبد الله عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ الله صلى الله عليه وسلم يا كسنتي أجود الناس أجود شيء أمه بير ما يكون في رمضان abin da yake kasancewa a cikin ramadana hira yalqahu jibril lokacin da jibril yake gamuwa da manzon Allah wa kana yalqahu jibril ya kasance yana gamuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam fi kulli lailatin a cikin kowane dare na ramadana daga cikin ramadana bai da hadisi Qur'an ya karanta mai Qur'ani wannan shi yasa wasu makarantun ne ake lafti ko kuma a ce bita za ga wasu makarantun ne aka karanta Al-Qur'ani wasu na dai aka yi tafsiri inda aka fara da ayin to ana dai wata shi Qur'ani ko da ba shi azumi shahrul Qur'ani watan azumi wata ne na Al-Qur'anin Allah mai tsarki to haka shi yasa aka yi wata karatu Al-Qur'ani a cikin watan Ramadan saboda Jibrilu yana karanta manzon Allah Qur'ani fala Rasulullah yace wallahi manzon Allah a jawadu bil khairi ya baiwa da alkhairi min al-bidil mursala daga iska wadda an ka aiko iska komi gudunta da ƙarfinta da saurinta ba ta yi saurin manzon Allah wajen ba da alkhairi Allah ya ƙara bayyana babu حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن عبد الله بن عباس يشهد عبد الله بن عباس أخبره يا باش labari shi Abdullahi dan Abbas anna Abbas Sufyan da Harbi wannan Abbas Sufyan wanda kuke jin da ƴan Shi'a da ƴan Jabberiya suna zagi da sunan ainihin mazhaba ta Ahlul Bait suna zagi sahabban manzon Allah to za mu ji daga shi wannan bawan Allah Abu Sufyan ainihin lokacin da ya sauka ƙasar Hirqal wato ƙasar Rumawa kamin ma ya kalli musulunci yadda yake da amana za mu ji Abu Sufyan ya ce ahbarahu anna Abu Sufyan ibn Harb Abu Sufyan dan Harb ahbarahu ya bashi labari anna Hirqal cewa Hirqal arsala ilayhi ya aiko gare shi fi rakadin min Quraish cikin wata jama'a ta Qurayshawa wa kanu tijaran bisham sun kasance ‘yan kasuwa ne a cikin garin Sham, filin muddatin lati kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma da fiha a Basufiya a cikin wata mudda wadda manzo Allah ya yi wani alƙawari da su a Basufiya da aka dakatar da ainihin faɗa wa kufaru Quraish da kafiran Qurayshawa
wa kanu tijjaran bisha ɗaya da kuka kafiran ƙwarisha fa a tauhu suka zo ma sarki hirkan wahun bi iliya suna iliya fada ahun fi majalisi sai sarki hirkan ya tara su Abu Sufyana yan kasuwa a majalisa ta yi wa haula huku da maƙoro gehe ne ya tara manya-manyan rumawa sun mada ahun sannan ya kiraye su wada adikan jumanihi sai ya kiraye tafinta mai fassara magana ya ce tsaya dama gare bayan ya tsaya dama gare fa qala ayyukum aqarabu nasaban bi hadha ar-rajul alladhi yaqamu annahu nabiy cikin kuwa ne an da kusanci na nasaba da mutumin ga daga cewa shi annabi ne fa qala Abu Sufyan sai Abu Sufyan ya ce fa qultu nace ana aqarabuhum nasaban na fi su dangantaka da shi fa qala bai ce udnuhu minni to Abu Sufyan ya shiga kusa sai Abu Sufyan ya tsaya kamar dallar harsa wa qarrabu suka yi kusa wa qarrabu ashabu yace ku kuma abokan Abu Sufyan ku yi kusa gare fa ja'aluhum inda zahari sai ce ku koma baya gare saboda dabi'a ba babba ko karamin mutum zai ƙarya ya wawaye da wani aboki ne wanda ya san gaskiya lamari zai shige gashi yace da ku tsaya da maka ku tsaya baya gare don in yayi ƙarya ku tasai kuma gaban sarki ake to lokacin da shi wannan sarkin Ruma ya yi haka sun maƙala ta jumani sai ce mai masa tafinta kullahum ce musu in nisa irin hazar rajul ni zan tambayi wannan mutum cewa da Abu Sufyan fa in kazzabani in yayi min ƙarya fa kadhibu ku da abaya gare ku ƙaryata shi fa wallahi laula haya Abu Sufyan lokacin mai musulunta ba yace na rance da Allah ba dan kunya ba min an yi asiru alayya kadiba kada a ruwato ƙarya ga nan lakatittu an da yawa manzon Allah ya yi zuwa ga manzon Allah sun makana awwal ma sa'alani Abu Sufyan yace farko abin da aka tambaya an hu da gare an kala sai har yace ne kai fa kana nasabuhu fikum ya dangantaka tai take cikin ku kullu nace huwa fina duna sade shi dan dangi na cikin mu ga Quraishi ne ma'ana ka zo kamar shiyar da kowa dan uwan wani na ka zo cikin rungumi ko da Hausa ne ko da Dijin Zaure ko da Kalbu kaga waɗanda shiyoyi na waɗanda in ba a ɗauko ga gida ko ga gida an ɗauko aurewa ta sake kowa dan uwan wani na to manzon Allah cikin Qurayshawa dan tsakan suna dangin su ne qala sai harkar yace fa hal qala hadha alqawl minkum ahadun qablahu wannan magana da ya taba faɗi yana cewa shi manzon Allah ne wai cikin ku an taba samu wanda ya taba faɗin haka kaji ne bulbula yace shi dai haka dai ana da lahiya muna bautar Lata da Uzza da Manata yazo muna da wannan yace mu bautar su ko a zo a haɗe da Allah kana fa hal min kana min abaihi min malaki to cikin uwaye ne ubannai ne akwai basarake kuntula nace a ba basarake cikin uwaye ne ko cikin dangi ne kana fa asharafun nas yattabi'unahu to wai manyan mutane madaukaka ne suke biya tai am du'afa'uhum ko du'afa'u ne daga cikin su raunananu su suke biya tai qultu bal du'afa'uhum dan ce a'a ya rasulullah a hirkal wanda ke bi ne talakawa ne masu rauni qala ayaziduna am yanqusuna shin karuwa suke ko rabuwa suke qultu bal yaziduna sai ce a'a waɗannan kam mabiyan manzon Allah kullum karuwa suke qala fa hal yartaddu ahadun minhum sahatan lidini to ana samu wani ya irtadda yayi hushi ya bar addini ne ba da an da halafihi bayan ya shigo cikin addinin qultu la nace a'a qala fa hal kuntum tattahimuna bil kadhib to wai kani yanzu Muhammad ko ya taba ƙarya kuna tuma da ƙarya kamar an ya kula ma qala kamin ya zai ce shi manzon Allah ne qultu la nace bai taba ƙarya ba cikin mu qala fa hal yabdiru to yana yaudara qultu la bai yaudara
amma wa nahnu fi muddatin la nadri ma huwa fiha, mu muna cikin wata mudda wadda ba mu san yanzu ni yake aikatawa ba. Abu Sufyan ya ce in akwai wata magana wadda ni ma manzon Allah wadda nake son in dan jefa tare da musulunta ba, to wanda dai tare ce yanzu ba san halin da yake ba. walam yamkinni kalimatun ud'u fiha, wata kalma ba ta samar da ni ba wadda bai iya kada shay'an wani abu gaira hadin kalma in bancin wannan magana. Kala sai ya ce ba halka tantumuhu, wai kun taba yaki da shiya? Qultu na'am, muna yakuwate ku kwarai. Kala ta kaifa kana qitalukum iyyahu, to ya yakin ku yake da ku da manzon Allah? Qultu al-harbu bainana wa bainahu sijalun, ai yaki tsakaninmu da Muhammadu jan wa sakina, yau mu yi nasara gobe shi nasara, yanalu minna wa nanalu minhu, muna nasara a kansa yana nasara a kanmu. Kala ma za ya amurku, me yake umurtar ku? Qultu yaqulu ni ibudullah wahada, yana cewa a bauta ma Allah shi ɗai, da lata da uzza da manata da hubal da ya kuka nasara duk abansu. Wala tushriku bihi shay'an, kar ku hada Allah da kowa a wajen bauta. Watraku ma yaqulu aba'ukum, ku bar abin da ubannan kuka cewa. Waya amuruna bis salat, yana umurtar mu da sallah. Wa zakat, yana umurtar mu ba da zakka. Wasirki, yana umurtar mu da gaskiya. Abu Sufyan ke wannan magana wanda shaytanin gajafiyyi yake zagi da sunan cewa yana bin mazhaban Ahlul Bait. Wal afaf, yana umurtar mu da kamun kai. Wasilatir rahim, da sada zumunta. Fa qala li tarjuma, sai ya ce mai fassara mai magana. Shi wannan yanzu ya gama nashi aiki. Kullahu, ka ce ma Abu Sufyan, sa'altuka an nasabihi, na tambaye ka nasaban manzon Allah. Fa zakarta annahu fikum zu nasabi, kace shi dan dangi ne. Fa kadalika rusulu tumasu, sarkin Rumawa Hirqal azimin Rum sai ya ce ni haka manzanni suke, aka aiko su yan dangi na, ba a kuma don da ba san garin su ba. Daga ina ka tuna ko da mun bai tace mun abi Allah azzi an san kaka ne wani, baba ne wani, dan bani kaza na, gehen uwa gehen uba, to irin su Allah ka aiko ba a taba aiko wanda ba sani ba, majhuli. To asu fi nasabi qaumiha, ana aiko ta cikin nasaba ta mutanen su. Wa sa'altuka na tambayka hal qala ahadun minkum hadha alqawla, akwai wani mutum da ya taba wannan magana? Fa zakarta Allah, kace a'a, haka dai kun ka je na kira zuwa ga Allah. Qultu, sarkin ruwa yace nace law kana ahadun qala hadha alqawl, da wani mutum ya faɗi wannan magana qabla bi babani ne, la qultu, da na ce rajulun, wani namiji ne kawai ya ta'assa bi qablin qila qablahu, da wata magana da an kawo gabani ne. Inda wani ya taɓa wani yace annabi da ko an aiko shi, da na ce muku wani mutum na wanda ka koyi da wani yanda ya taɓa cewa annabi ne, shi ma ya ce annabi na. Wasu altuka, na tambaye ka har kana min aba'ihi min malaki, cikin uwaye ne ko akwai shugaba basarake? Fa zakarta Allah, kace a'a. Qultu, sarkin Rumawa yace nace falau kana min aba'ihi min malaki, da akwai wani basarake a cikin uwaye ne. Qultu, da na ce rajulun, wani mutum ne ya ɗarubu da ke bitan mulku a fihi, mulkin uba ne, da haka yake kamar yadda mutum ya taho kaza yana ziyartar makarantun ne, shi na taimako, yana nisi a ce to ana ganin kila zai fito takara, kila kan fiye da fitowa. To shi manzon Allah ba mulkin gidansu yake nema ba, don ba sarauta yake nema ba, shi yasa ba gidan mulki yake ba, balantana ne na mulki. Wasu an tuka da tambayka har kuntun tattahimuna hu bil kadhib, to wai kai Abu Sufyan, ku ne manyan Makka da Tijawa, kuna tuhuma kai da ƙarya kabla an ya kula ma qala kamiyya, wani abin da yake wadi. Fa zakarta Allah, kace a'a, ai ma aminu kace mai, saboda gaskiya ko muna kira Muhammad amin, amin, duk Makka kowa amin ya kira ne. Bakar a'alif, Hirqal yace na sani annahu shi wannan bawan Allah lam yakun, ba zai kasance ba li yazira al-kadhiba ala nas, zai ba ƙarya ga mutane, wa yakzibu ala Allah, yawa Allah ƙarya. Wasu altuka, na tambaye ka
asharafun nas madaukakan mutane ittabu kadiyatai an du'afahu ko rawananu daga cikin su fa zakarta ka ambata anna du'afahu cewa masu rauni daga cikin su ittabu su suke biyatai wa hum atba'ur rusul su ne ke biyan manzanni rawanan mutane ga dole ka gani daga wanka ya ɗauka magana na rawanan yana talaka ne dole ka gana kokarin makarantar islamiyya ko ta allo za ka cimma cewa ba mawadaci ba ne ɗaya masu dukiya suna london ko suna america ko suna rasha suna wajen bidan duniya to da haka shi ma dai addinin tun manzon da za a aiko za ka cimma ni mabiya ne talakawa ne masu rauni mazakarta an na zu'afa'uhum cewa ka ambata cewa masu rauninsu atba'u su ne mabiya dai wa hum atba'ur rusul kuma su ne ke biyan manzanni wasu altuka na tambaye ka ayaziduna shin waɗannan mutane suna ƙaruwa am yanqusuna ko rabuwa suke su waɗannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa zakarta annahum yaziduna sai ka ambata cewa ƙaruwa suke wa kadhalika amrul iman haka al'amarin imani yake ko yaushe imani ƙaruwa shike in ji har azimur ruh hatta yutimma hayyatuka wasu altuka na tambayka ayartaddu ahadun sahatan lidinihi wai wani na hushi daga cikinsu ya bar addini ne ya koma kafirci ba da an yadda kula fihi bayan ya shigo cikin addini fa zakarta Allah kace a'a wa kadhalika al-iman haka da imani yake hina tuhalidu bashashatul qulub sadda ya garwaye da farin ciki da zukata haka bushasha ne take wasu altuka na tambaye ka har ya gado ko manzo Allah shi na yaudara fa zakarta Allah kace a'a wa kadhalika rusul haka manzanni suke la tabtur ba su yaudara wata altuka na tambaye ka bima ya amurkum da me yake umurta ku fa zakarta ka ambata annahu ya amurkum an ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'an ku bauta ma Allah kar ku shirka da Allah wa yanhaakum yana hanwaku an ibadatul awsan daga bautar gumaka wa ya amurkum bis salat yana umurta ku da sallah wa sirki da gaskiya wal afati da kamun kai to fa in kana ma taqulu haqqa wannan shi abin da ya bada na Abu Sufyan yace wallahi idan abin nan da yake faɗa muku gaskiya ne cewa manzon Allah ne Allah ya aiko shi idan dai abin da yake faɗi haqqan gaskiya ne fasa yamliku da sannan zai mallaki mawdu'a adadi atayi inda ta kama garin gidan mulki na kasar Rum zai koma ƙarƙashin daular musulunci atayi kudin nan wa qad kuntu a'lam hakika na san annahu kharij lalle wannan mutum na karanta cikin littafin mu yana tayi na san zai tayi amma lam akun an azannu annahu minkum ba yadda sun cikin larabawa yake ba falau anni a'lamu anni akhlusu ilayhi da na san zan ci da gare da ta jashamtu liqa'a da na rubuci mu walau kuntu inda da ina wajen manzon Allah in ji yarka azimur rum da ina inda yake la tasartu qadami wala da na wake rugarukan manzon Allah summa da abi kitabi rasulullah sannan yace a kawo mai takardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wadda take allazi ba asabihi dihiyatu wadda ya aika dihiya da ita ila azimi busura zuwa ga sarkin busura fada fa abu ila dirkan ya aika shi zuwa ga dirkan fa abu ya karanta shi fa idza sai ga abin da a cikin fihi bismillahir rahmanir rahim min muhammad ibn abdullah daga muhammad dan abdullah wa rasulihi manzon Allah ila hirqal azimir ruh zuwa ga sarkin hirqal azimin ruh salamun ala man ittaba'a huda dan da musulunta ba sanan kace mai amincin Allah shi tabbata ga wanda ya bi shari'a amma bayan haka fa inni ad'uka bi ayatil islam ina kiran ka zuwa kiran musulunci a shiga ba haka ya dauka makamai a cikin kisan mutane a ta zuba jini male a rasa dalili a ce kira ne ake zuwa musulunci ba kaga manzo Allah takarda ya aika wa sarkin Rumawa cewa ga cinan amma ba a rufa inni ad'uka bi ayatil islam ba ko idan ka aika open letter ba ko ka dan wa'azin ka ga kasi an yada
kawai shi kenan kowa ya karɓa yanzu za ka fara kisan mutane. Wannan ba da'awa ba ce. Da'awa za ka kira, za ka aika takarda, za ka bi ƙawa'idu na musulunci kamar yadda musulunci sharada, kamar yadda za mu gani. Aslim taslim, ka musulunta ka kira, yu'tika Allahu ajraka marratayn. Allah ya baka ladaka ajri. Fa in tawallaita, idan ka juya, fa inna ma alayka ismul alisiyin, kana da zunubin alisawa. Sai ya ce ya ahlul kitab, ya ku Yahudawa da Nasara, ta'alau ila kalimatin, ku zo zuwa wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, daidai muke da mu da ku. Ba ana neman wai tun da an musulunta an cin manzon Allah ba, a'a daidai muke da musulunci. Sawa'in bainana wa bainakum, Allah na abu da illallah, kan mu bauta mu kuwa sai Allah, wala nushrika bihi shay'an, kada mu hada Allah da kowa a wajen bauta. Ba a zuwa magangamar kusurwa guda hudu, ba a turda tsakkuwa, ba a zuwa inda ya cin dogon yaro, ba a zuwa inda ya cin magarya, ba a ajiyewa a ce jini ya to da ɗauka, ba a watsa kaɗa wani wuri, ba a taya inda ya cin mangoro. Duk waɗannan shirka ne da sauran abin da ya kama da su. To Allah na abu da illallah, kan mu bauta mu kowa sai Allah, ko mu kaɗaita Allah a wajen bauta. Wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaba, kada wani mu ya rika wani Allah, cewa ba a samun bukata sai ga wani, ko in wani harkar da duk ba a sa wani ba, bukata ba ku biya. Kawai al'ibudullah wacce ba ƙahut, ku bauta ma Allah ku nisanci dagut, wa abdullah wa hadahu, ku bauta ma Allah shi kadai. Min dunillah, kada mu riƙe wani bawa ubangiji koma bayan Allah. Fa in tawallau, idan suka bada baya, suka kiyarda su musulunta, wa qulu ku ce ashhadu, ku shaida bi anna muslimu, mun ni wuya. Abin da kace mu al-islam ba yin sallah azumi da kafara ta tsani ba, ko kana kafirci. Al-islam mika wuya ya zan kawai ka abinda Allah ya ce ka yarda, abinda Allah ya ce a bari ka bari, abinda Allah ya ce a aikata ka aikata. Wannan shi aka ce mu al-islam. Kala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce, falamma qala ma qala, lokacin da ya faɗi abin da ya faɗi, wa faraga ya ƙare min qira'atil kitab, karatun takarda, kasura inda fasaha, sai ya ta kwance ne ba da sarki, saboda ana ganin wani addini zai mamaye kasar. Wa tafa'atil aswat, saututtuka suka ɗaukako, wa aka ubrijina, mu da baki muka sai aka yashe ni. Wa qultu nace li ashabi ga sahabbaina, hina ubrijina sai da an kai shi mu. Laqad amara amru ibn abi karsha, al'amarin abi karsha. Wannan suna kiran manzon Allah da wannan suna saboda matar abi karsha ta shayar da manzon Allah a lokacin musu musulunta ba. Da suna saggara su da ɗaya da shiga Abdullahi ba Quraishi sai a ce dan abi karsha. Innahu yarahu malaku bani al-asfar, sarkin bani al-asfar rumawa yana tsoro ne. Fa ma dirtu muqina, ban gushe ga ina mai sakankancewa annahu sayyid da sannu al'amari ne zai bayyana, hatta alhalallahu alayya islam, Allah ya sanya ni cikin musulunci. Wannan shine ƙarshen abin da muka je. A ƙarshe za mu ji ainihin ibn Nazur da kuma bayanin da ya faru a Risahil Iliya'a da Hirqal, da ya mamakin da ya keshi takardar manzon Allah. Amma kamar da muka alƙawar da kun fara da wani kuma lokaci yayi. Subhanakallahu bihamdika, ba wani tsayi bane. In mun tashi sati mai zuwa za mu tashi kala Abu Sufyan, falamma qala wa faraga min qira'atihi. Da in za ta dacewa da tsantsance ibn Nazur da Hirqal, da yadda gari ya burkuce, da yadda suka wace mai, ya kulle gida sai Hirqal ya ji tsoro, yana gurin kakkawan ne su wace mai. Sai ya ce to ai na tara ku ne don cewa ya ba makawa ko a je a manzon Allah da'a. Sai suka yi mai wacewa irin ta jakkan daji. Sai ya ce to na dan jaraba ku ne kawai in gwada imanin. An ce wannan shine ƙarshen al'amarin Hirqal. Ya mika waya ne, ya musulunta, bai mika waya ba wani labarin cikakke game da Hirqal. To muhammadu shahid dai za mu ji wane ne Abu Sufyan da har da ɗaya, wanda suka ce bai da wata dangantaka, bai da wata kima, bai da wata daraja. Kaga dai a cikin babun kaifa kana fadlu wahayi
Imam Buhari wato ya fara da hadisan Abu Sufyana wa ƙa'idin da suka abuka hanyar musulunta da bayan musuluntarsa da zama Abu Sufyana babban mutum ko a cikin musulunci. Zaka duk mutum da ka gana ƙiyar Abu Sufyana ba Yahude ne ko ɗan kwangila ta Yahudu ko wani mutum ne wanda shaidan ya ba tsari ga kai. Saboda mai hankali bai ya zagin ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai hankali bai ya buɗe baki ya zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kamar yadda muke ce muku insha Allah a sati na gaba ko a cikin karatu za ku ga wannan littafin na al-Bunya li-talibi tariqil haqqi tasir Abdul Qadir Jilani wanda ya tona asirin jabberiyawa mutanen Kogo da ainihin yan shi'a masu zagin sahabban manzon Allah. Sai da Abdul Qadir sai da kawo kashe-kashen shi'a 36 wacce kuma ya ambata zai ce tabban lahum ila ahiril abad. Kai hatta musun da jabberi ke yi na cewa babu tambayar kabari sai da Abdul Qadir Jilani ya kawo shi a cikin wannan littafi nashi al-Bunya kuma ya tabbatar da cewa ana tambayar kabari kuma akwai azabar kabari da alkiyama. Mu abin da muke kira kullum ga mutane mu ta tsaye karatu. Rashin yin karatu shine za ku fito da sabon kwangila ta an ka dan biya shi to shi ko sai batar da mutane. Abin da ake so kawai a dage ai karatu. Ina ganin malamai suna kusa da ran da haka insha Allah zan takaita a wannan in ba su dama su dai akwai bukatar a yi magana akwai malam Usman Malikiya akwai malam Junaidu akwai malaminmu malam Abubakar Cika sannan akwai malam Shamsuddin da haka insha Allah ko ne zai ɗan tsokaci gwargwadon wannan abin da aka buɗa da shawarwari kamar yadda za mu fara subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya haɗa ma wannan wani mai albarka. Ina jin daɗin sha mana hadisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ana karanta mana littafi sahih Buhari wanda yake a musulunci idan ka ɗiba Al-Qur'ani ba wani littafi mai girma kamar wani littafi na sahih Buhari a aƙidar rayuwa. Kuma yanzu gaskiya wannan littafin da aka sa na ba mu shawara da misali mu fahimce shi saboda yanzu akwai abubuwa na nan sosai da shi yin wannan littafi wanda ke da har a san Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abubuwa kuma wanda ka sani ita ce ta shirya wannan jamhuriya shirya ce wallahi ba wata ɗari ta shirya ce ta kuma Allah ta ala kuma da ya yi makwanci ham a hadisun Allah da ya zama shi sama wadanda wannan bayan Allah ya kai kokari suka rubuta muna ba mu shawara da wani wannan karatun da wannan magani ya sa wannan shirya za su wannan gida mako da daji da yanka zuwa bayan misali domin ma'ayar da shi a hajjar da nuna a cikin wani da su da ba da Allah su yi ciwon da ba da Allah su yi wani da shi da ya yi na hajjar da ya
inda sai ka ji nisa ko sai ka samu abu da zuwa cikin gidanka sai ma ka tabbata cewa ga ta ba amma da yau ne mu dage da kowane irin hali na wani taimako babu da wanda ya zuwa makaranta da malami kada ka ɗauka ka ɗauka ka zo ka zauna domin taimako ne domin yawan kuɗi makiyaya za su yi sun cewa lallai kuna da gaskiya sannan kuma za su faru sannan kuma wani shekaru ko kuma sakuna da mawaɗi da wani da shi ne da ya mara farin gaske da ya tunanin ka to mutum mun ka ko ku za su ma samarin mu da matan aure da ba su mata sannan yau suna da zuwa da sauran da rawa shawa to a wannan ya zama da mu wannan majalisi ya kawo da zu ya zama malami na muhajiri ko ba shi ruwan ba na halartar wannan lokutan ne wannan wani halartar da kawo bashi ga bincika shi gane mana na kullum sun haɗa shi ne bincike amma an kwa daga wata duba ga ƙananan yaran wata an ba shi ranar aikin da zai yi amma sai duka duba a kila ko wanda aka wani maka kuma akwai ɗaliban da zan yi sai ga cewa wasu ɗalibai su wani shi ƙara musu abubuwa na rabu ala tare da kuma na cewa kuma da ramu na da mai su wa mula da ya ce wasu wa mula da mula da barka Assalamu alaikum. Ziyar da fata Allah mai kowa mai komi da ya tattara mu a wannan masallaci mai albarka a gaban babban malamin da ya buɗe karatun wannan littafi a albarka a Sahihul Buhari kamar da ya ce bayan Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala babu littafin da ke gaba da Sahihul Buhari kuma yana da kyau nan da ya faɗa a ba da goyon bayan ba da ƙarfin zuwa karatu. Dama matsalar da shi ne idan aka ce an huda sabuwa haka za a mutane na za su tattaro da yawa tukuna amma tafiya na tafiya sai da kuma an wasu ko watsa wanda aka yi ba wai a kan uzuri ba ne ko na iyaka mutum kuma ko karkashin bishiya ko wani wani yana taɗi kawai ko ga abin da zai amfani shi duniya da lafiya musamman da yanzu duniyar yanzu musamman Najeriya ba wanda ake kiyayya da shi irin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata ka san darajar waɗannan kaga duk wanda ya rena su kaga ba za ka shirya shi yanzu za ka san yana yawan ba wanda aka rena ba a ma rena kafirai ma yadda aka rena sahabin manzon ko kuna ganin mutum su ki sahabi ya ce fasiki ne to kaga ya kamata ka zo makaranta ka gano waye ne ya sahabi dan rashin sanin darajar sahabbai kila akwai wanda ya kiran shi sahabi a wurin kusa abin da ya kira sahabi ko to sai ka ɗauka wannan sahabin da ake zaki sai baka san cewa sahabi bane na ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma kaga kamar hadisi da aka rubuta na Abu Sufyan yana da ɗa da suke kira da ake kira Muawiya to ba abin da ɗan shi'a ke kiyayya da shi a yau sun ma fi son gullo da irin hutuku akan ka ambata musu Muawiya bayan kuma manzon Allah ya mishi addu'a mai kyau yace Allahumma alliku kitaba wal hisaba wa qihil azaba to me zaka faɗa kuma Allah ya ce manzo Allah ya ce Allah ka karantar da shi littafin Qur'ani ka karantar da shi lissafi mathematics kenan ko duk cikin sabon manzon Allah ba wanda yake mu'awar ke lissafi sai ya manzo Allah ya ce kuma wa qihil azaba ka kuntar da shi daga azaba to menene muke neman dai ba kuta daga azaba mutu ba to amma sai ga shi'a su ba ruwansu suna sukan sahabban manzon Allah yadda suka ga dama Allah shi da bishira madadiciya sannan wa ake wa laifi ba Allah ba to za a ga a cikin Qur'ani za a ga ayoyi da suke bayanin Allah ma yana faɗin a wani sura yadda sahabbai suka yi laifi ko gane ko shi zai faɗa da kanshi cewa kamar musamman a yakin Uhud Allah na cewa innal ladzina tawallaw minkum badar takal jama'ani innama stazallahum ash-shaytan bi bada ma kasabu wala kad afallahu an Allah ya ce waɗanda suka gudu daga yakin Uhud ku ji abinda Allah ke cewa